Sunana DSP Mansur Hassan, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda na jihar Kaduna. Kamar yadda kuke gani yau a wayannan yara, kamar yadda wayancan yaran aka yi safarar su wanda Allah ya bamu nasara bayan yawo da muka yi jihohi da irin kame-kame da muka yi na suspect da kuma duk irin effort da muke yi na jami'an mu waɗanda suke yi. Allah ya bamu nasara wayannan yara su ma mun ƙara ceto su. Kamar yadda kuke gani mun sha kira ga al'umma da cewa iyaye su sa wa 'ya'yansu ido, amma haka ake sata yaran nan kuna ganin su ƙananan yara wanda ba san komai ba su iya magana ba abin da suka iya, amma sai a ɗauko su a rinka kai su, wasu ana safarar su, wasu ana sai da sassan jikin su, wasu kuma ana saida su ne a je a canza musu wuri da suke zama da suna da duk wasu abubuwa ba da kuke gani, a saida su wani ya je ana aiki, suna aikin bauta kamar yadda kuke gani. So alal hakikanin gaskiya Allah ya ba mu nasara a kamar yadda kuke gani. Wannan da kuke ganin ta sunanta Maryam, amma kuma an canza mata suna zuwa Miracle. Wannan yarinya Maryam ita ma satar ta aka yi, wanda a yanzu haka ba mu san iyayenta ba, kuma ba mu san daga ma inda aka ɗauko ta ba, amma tana ɗaya daga cikin nasara da Allah ya ba mu nasara muka ceto su, wadda tana a hannunmu. Wannan sunanta Asabe sunanta, amma ta an mata aski, an mata wane ne wanda aka sunanta yana nan a Asabenta, ita ba a riga an canza mata suna ba. Haka idan kuka dubi wannan yaron sunan wannan, in kuka lura sunan shi Isa, amma an maida mishi sunan shi Michael, abinda ake kiran shi kenan, wanda sunan shi Isa. Wannan kuma sunan shi Safiyanu, wanda an maida shi Joshua. Haka zalika wannan yarinya Deborah sunanta, wanda ita an sato ta ne, wanda mostly an sace ta ne, kusan za mu iya cewa duk information da muke samu kamar daga Abuja ne, a wannan unguwar area 1, wanda muke kira ga iyaye su ma su sa ido a bincika in Allah ya sanya wannan din. Sannan kuma akwai Febo, ga Febo nan, wanda ita ma har yanzu kaga Febo. So abinda muke kira a nan shine, kamar yanzu in kuka duba ita Maryam, sai yau ne ma Allah ya ba mu nasara muka iya gane cewa yarinyar tana jin Hausa, sanadin yanayin yadda 'yan sandan mu ke kula da su a hannunsu a gidajensu, da har Allah ya sanya ta gane har ta iya faɗin sunanta ma na ainihi wanda yake wannan. So wannan ba ƙaramin abin tashin hankali bane ba. Muna kira ga al'umma da cewa musamman waɗanda 'ya'yansu suka ɓace ko aka sace su sa ido ga waɗannan yara. In Allah ya sanya akwai ɗanka ko wani abu naka, za mu miƙa wannan yara ga nan ita kwamishina ta mai kula da walwala da jin daɗi, inda za ta Hajiya Rabi Salisu, wadda ita ce za a ajiye su kamar yadda gwamnatin Kaduna ta tanaji wannan gida inda ake kula da yaran nan, za a ajiye su, wanda in iyayen sun zo za su je can direct a nan wannan ofis nasu, za su je domin su duba su gani idan akwai ɗaɗansu ko wani abin gana su, in an yi bayan bincike ya tabbatar da cewa ya ɗan mutum ne, za a maida mushi. Haka zalika wancan yaran da muka tallata su ma Allah ya ba mu nasara a iyayensu, an sami iyayensu wanda iyayensu sun zo sun ansa. Muna ƙara kira ga al'umma da sani cewa 'ya'yansu haƙƙi suke da shi a kansu, amma ba za su ban mu hukuma mutum ya haifi ɗa ya sake shi yadda ya ga dama a sace, sai dai ban mu hukuma ce za ta rinka shiga daji da ƙauyaku da garuruwa. Akwai wadda har Taraba an je an ɗauko ta a nan ciki, akwai wadda sai da aka je can kudu aka je aka ɗauko ta. Yaran su 7 ne, mutum 7 ne yanzu haka, maza guda 2 ne da shi Isa da kuma Safiyanu. Shi Isa an canza mishi suna zuwa Miracle, haka shi Safiyanu an canza mishi suna zuwa Joshua. So muna kira al'umma da su